أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، yau za mu yi karatu, za mu koyu azkar ko ambaton Allah da aka hahada cikin wanga littafi hisnul muslim, ko ambaton Allah da muka same shi cikin Qur'ani da wanda muka same shi kan halshi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, shin bai magana fashe dai maganan da zai fito bakin shi ne wahayi ne Allah ya mishi ya gaya muna. Bai magana banza haka, shi dai maganan shi azumin wahayi. To shi maganganun shi da halayyansa da shi ne sunna. Da shi insha Allah yau mun karatu, mun fara karatu cikin wangan littafi hisnul muslim, mun fara bisa halkasa insha Allah. Karatu na farko cikin wangan littafi na zamu yi shine azkar الاستيقاظ من النوم. mutum ya yi kwana gari ya waye tashi, ambaton Allah da ya kamaci ya yi, ya gode ma Allah da shi. annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gwada muna kan da za mu faɗi ababe kalmomin da za mu yi ambaton Allah da shi. ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur. zan kuma karanta alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur. alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur. wai godiya tabbata daga Allah da ya rayar da mu ba da ma amatana bayan ya kashe mu wa ilaihin nushur, kuma wajen Allah za mu koma. ai muka kuma mutu da in Allah bai tare mu wajen shi za mu koma yawmul qiyama, ranar tashi kiyama. godiya tabbata daga Allah da ahyana ya rayar da mu ba da ma amatana bayan ya kashe mu wa ilaihin nushur. ai mutum ya kwanta da dare ya kwana, Allah ya kashe shi kenan, kuma gari ya waye ya tashi. to waɗanda suke tashi ba su ne waɗanda Allah ya tada su. to shi muna ma Allah godiya ko ni safiya. mutum musulmi ka koyu, ka gwada ma yaranka, ka gwada ma iyalinka, kowa ita wanga zikiri ambaton Allah. to wanda zai yi kuma zai kara la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar. wanda zai yi ya kara wannan, wanda bai yi kuma ya saura da alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur. bai da karfi. alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nushur. na fata an gane. Allah ya samu dace, Allah ya samu duka mu yi wanga ambato ko ni safiya muna yin, mu da iyalinmu duka muna yi. sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kaseera.